ila yau ina nan yasin duk wanda ya wuce yasin sai na ansa sai dai ta kashe mu a Maiduguri wallahi wannan koma sara suka an kashe kawai in ta jini in kwakwace kai dan durin uwar mutanen nan sai dai a ta kashe mu ba sun kasu cewa komai to yasin na koma sara sukan kawai wallahi sai dai in kashe mutum kawai an sa ban hannun shi inda mu ba wani agawaki a Najeriya nan na rantsi da Allah duk yaron da ya zo sai na yabe shi yasin kai ya kai ne sai ka da ya kai ya faru kuwa Maiduguri yanzu nan naji ana cewa an kasa an tsare ana ta ne a can wurin ba dai an kashe su ba an kashe su inna lillahi wa inna to yanzu na gama magana anan yasin in ba mun koma sara suka ba Allah ya gona in ba anan yau za a ba yau anan zamu zabga dutiya kawai kamar tsaya mun ana rike mun marmaran na rike mun ka an kar da ke ba wasu kwari ne suna tuwa marmaran nan ba tana reri yayi ko shikenan kawai ka lafar ko bagarin nan fa kasa aka ake fa in aka je a wannan in aka je sinima za ka ga yan suna ta irin wannan ai na ga ma fa za mu gura uba fa a wajen wallahi kai za mu je gurin za mu yi alimi ya sun hadda selfie suke za ku ci turin wani tsarki ne kuma dan je wajen gefen gate din nan akwai selfie ta guran durin ai kin ga kai wani aso da wani kai ina lillahi wa inna yawon wannan barka ban wannan ya dan ban wulan wa ka gane ka hankar dan lamma yau fa an samu kaya kai ka sani yau kai wa ba ka sa hannun ka dan lamma Allah ne ya wani gabar nan ba sai da zan kunta da to sai ta ya ake cikin ne daga ina haka daga ina haka daga dan je kai kudin amma wani abu na gurin ka laraba kudin sati za ka kai ruwan uwa ka kudin yara ne da makaranta kudin yara za ka tsiri uwa ka bai rike ya sai ma ka sai rigan nan wallahi kudin yara ne da ya sai ka tawa ga dan uwar ce don uwa shi bare in ba kai zan mai ba Allah ya kona ni kai ya ne daga naka what you talk what it come on this hawa wallahi sai ka ban wani dan Allah hawa ina wanka to yanzu da rigan wannan sai ka wani rigan nan dan Allah rigan zuwa aiki na ne dan Allah ka wallahi makaranta zan koma ban takalmin